ɗora Aisha kan gado na ware kafafunta, hannayenta ma haka, ɗaya na can ɗaya na can. Wash jikinta sumul a bar sha'awa a kwance, gidin nan ya sha aski sai kalli yake, caba ruwa sai gangarwa yake daga ciki, yana zuba. Na sa baki na fara lashewa ina son kamo belinta. Daga mana ina jin shi a baki na sosai, idan ruwan ya fito sai a harshe na in sa in lashe, daɗi kamar zuma. Na saka in yatsa na ina caccaka shi a ciki, da yake ɗan ƙarami ne. Aisha ta fara kirma tana huci, sai miƙe hannu take kirma tana son kamo wani abu, bata kama ba komai. Zanin gadon ta rage gama tana karkawa tana ƙara turo min, ni kuma ina ta caka hannu. Can sai na ji ta cika min ruwa da fuska. Ni da farko na ɗauka fitsari ne, sai da muka kula sannan na ga ashe ruwan daɗi ne. Mani ta ne kawai yake fitowa, idan ta feso shi yana yawa fitowa sosai, haka nake saka rashe na ina lashewa ina shan ruwa. Ya cika min baki, can kuma jikinta wani irin karkawa kamar za ta suma. Wash bura ta ƙara wani jullo, haka na cigaba da soka harshe na a cikin gindinta. Ƙanshin gindin nake shaka ina juya harshe na a ciki, ina tsotsa ruwan ina shanyewa. Hannu na saka ina wasa da nononta, tana shafa kan na tana karkaɗa gefe, ina lasar belinta tana tsotsar silip yayin da nake ci gaba da murza kan nonon ina wasa da shi. Sai da na tsotso ruwan sosai sannan na ɗora ta akan gado na ware kafafunta, ina soka bura ta a ciki amma ta ƙi shiga saboda ƙarami ne. Na tura ya ƙi shiga, sai na je na ɗauko wani mai wanda yake saka ya buɗe, na shafa mata, aiko ina tura ta shige ciki, duk na cika mata. Na dinga yi mata gwatsu a hankali saboda da samu ya buɗe sosai. Sai ihu take tana ash tana sai ka shi a hankali. Ni kam na saka baki na akan nata ina kisin ɗinta ina soka mata bura a hankali. Tana ji burata ta fito da ƙarfi an janyo ta aka yi waje da gudu, sai na ga Aisha sai ke zubar da ruwa. Na yi sauri tara baki na ina shanyewa, sai kawai jikinta sai bari yake. Aisha wayo daɗi sai ka ci ni sosai. Da ta dawo hayyacinta ta tashi ta yi mini gaho, ba ɓata lokaci na dawo ta ga bayanta, kawai kallonta nake, yana nufin na sa baki na tsotse shi kuma kawai nishi take. Bayan kwana biyu da ziyarar da Aisha ta kawo ma Nura ya ci durinta, sai Fadila ta zo ita kadai. Tana zuwa ku Nura ya farin cikin ganinta, suka rungume juna. Ta dora hannayenta akan kirjinsa ta ce baka nema na Nura, sai ka ce ka san wata tafi makani ne. Tana rungumansa tana shashafa shi take wannan magana. Ya ce haba, shi kuma a lokacin yana shafa duwawukanta. Ta ɗauki hannayensa daga duwawan nata ta ɗora a kan nonanta. Ta ce wallahi nono na sun yi misan ɗinka, shashafa min su. Ta wani kwanta a jikinsa tana mishi shagwaba, shi kuma sai mulmula mata kan nono yake yana matsawa. Sai limshe idanunta take saboda daɗi yana da kai mata ko ta ko ina. Haka suka daɗe dai suna surutansa marasa muhimmanci, yana mammatsa ta yana shashafa nonuwanta. Haka ya sa hannunsa cikin riganta yana shafar cikinta, ya zo har wani cibiyarta ya shafe nan, ya wuce da hannunsa daya daidai gashin maranta. Sai ya ce a masoya kwana biyu gashin maran nan naki sun tsoro kenan. Ta ce masa yayin da yake matsa mata nono da hannu ɗayan kuma yake shafa ma gashin kan durin nata. A hankali da ya fara shafo, ya zura hannunsa cikin wandan nata yana shafo bakin dorin. Sai ya ji wani ruwa mai yauƙi, ya ce masoya ko kin kawo ne? Ta ce wallahi ba kawo ne ba, sha'awa ce ta min yawa, ina ta jiran ka kira ni ka zo in zo ka ba in baka duri kuma ka ki kira na, shine dai na gaji. Wallahi durin ne ya tara ruwa. Ya ce ai na ga alama ga ruwan ko har sun fara zubowa. Ta ce wallahi kuwa. Ta buɗe kafafunta, hannun nasa ya samu hanyar shafa bakin durin nata. Can sai ya ji ɗan tsakanta ya turo, sai ya ce a ɗan tsakan nan shi ma ya ƙara girma ne. Ta ce wallahi duka sha'awa ce ta yawa, kowanne ya fito yana so a ci shi. Ya ce to yanzu kuwa. Haka ya dinge a hankali yana shafa ta, sai da ya gama shashafa jikinta ko ina, sannan ya cire mata kayan jikinta ya mai da ita tumbur. Bayan da ya mai da ita tumbur, shi ma ya kwaba nasa. Suka kwanta suka fara mulmule can da kanta ta kamo kan zakarin ta soka a bakin dorin nata. Wani daɗi ya shige ta, ta ce ayya, irin kukan nan mai daɗi. Haka ta dinge sukuwa a kan buran saboda shi ne yake kwance, ita kuma ta haushi. Sai cin shi take yi, nonanta ko sai rawa suke.
yayin da ya miƙa hannunsa ya riƙo nonon, ita kuma hannayenta na kan kirjinsa tana sukuwa kamar ta hau irin yadda yara suke wasa an san hau dokin karen nan. Sun daɗe suna yi, da yake ita mace ne ba wani cin shi take da ƙarfi ba kamar yadda namiji yake cin mace in ya hau ta ita daddagewa yana sokawa da ƙarfi. A hankali tana cin shi tana kuka, yana matsa mata nono, daɗi yana ƙara shiganta ta dure ta nono ko ina daɗi yake shiga. Can kuwa da ta kawo haka ta sulale ta faɗi a gefe, duk jikinta babu ƙarfi, shi kuma ya gyara ta ya ware ƙafafunta. Ako ya ƙara sokawa cikin durin nata, da ya wani sokawa da ƙarfi, da ya wani kuka. Hayya ya Nura, ba hankali mana, za ka ƙara sani ne, ta faɗa. Bai biye mata ba, kawai ci gaba da soka mata yayi. Can da ta ji sukan yayi yawa, ta ƙara kawowa, ta ga bai dakata ba, soka mata yake da ƙarfin gaske. Ta ce ya tsaya mana ya Nura, tsaya mana ya Nura. Sai ya tsaya ya babburan nasa a ciki, amma wannan karin kuma yana ta tsotse mata nonanta, sai tsotsan nonanta yake, ita kuma gaba ɗaya ta ware hannayenta, sai ajiyar zuciya take yi. Ga daɗi ya kai daɗi. Can da ya ji ƙarfin jikinta ya ƙaru, ya ci gaba da soka mata a hankali. Can kuma ƙarfinsa ya ƙaru da ƙarfi, yake soka yana sokawa. Can shi ma ya kawo ya kife a kanta, ta rungume shi. Suna cikin wannan yanayin ne bacci ya ɗauke su, burinsa na cikin durinta. Sun kai wurin awa ɗaya suna bacci shi da ita ce ta fara farkawa, ta gan shi a kanta suna rungume da juna, sai ta juya shi, ta jijjiga shi a hankali. Bayan da ya buɗe idansa, sai ta zara buran daga cikin donan, sannan ta fara murmula mishi buran, tana murmula mishi. Ya yi murmushi, ya yi dariya. Tare da tana murmula mai buran, can tana murmula daidai wurin kan haburan, ta sa a buran ya ƙara tashi. Ta ƙara lima buran cikin dorinta a karo na biyu, da kanta ta ƙara limawa. Sannan ta ci gaba da cin shi kamar da yadda aka yi na farko. Ta daɗe tana cin shi, to wannan karan saboda ya zubar da ruwan kwaɗayinsa na farko, ya juya ta, ya ƙara daddagewa, ya dingi buga mata ƙwazo. Durin ko sai ƙara yake wani pat. Haka durin yake ta ƙara. Haka yi sa'a kuwa suka kawo wannan karan da shi da ita a tare. Ta riga shi kawowa, bai fi sakan 5 ba, shi ma ya ci gaba da soka. Can ko sai ruwan ya zuba, sururu, sai ya zara buransa, ruwan ya zuba akan shimfiɗar gadon. Sai ta ce ya me yasa baka zuba min a ciki ba? Sai ya dariya ya ce zan zuba miki a ciki in kina so, amma sai in kin dawo gobe. Ta ce gobe ba zan zo da wuri ba, sai da yamma, saboda yanzu ma ƙarya na yi, na ce zan je gidan su ƙawata ba ta da lafiya in gaishe ta, shi yasa kaga awa 2 ko awa 3 idan na bata ban koma gida ba wanda zai tambaye ni. Sai ya ce mata ni ban tambaye ki ba, ina ƙawarki ko Aisha? Ta ce wallahi na bata a gida, ba ta jin daɗi ne. Sai ta ce ya ki ce ina gaishe ta, kawo ma yana son ya ganta, ya mun zancen ta jiya. Na ce a ba za mu kira ku ba, saboda kar mu zo muna kiran ku a zo a samu matsala. Ta ce a ba matsala ya Nura, ni duk sanda ka tashi a shirye nake, ka san in dai kai ne ai dure na ba zan hana ka ba, kawai dai ba na son ne in ga kana nuna ra'ayinka akan wata mace. Ce in kuma za ka kira mu ka kira ni za ka kira wayana, kar ka kira wayanta. Ta ce da shi ya dariya, ya rungumo ta ya ce haba sweetie na, aiki